da sake kasancewa da mu a cikin channel ɗin ku ta har kullum keke tactic 2. Da Allah wanda yake sabo a cikin wannan channel ɗin, da Allah sai ya kokari da Allah ya danna mana alamun subscribing, sannan ya taba ƙaraura, sai ya taba liking domin samun bidiyoyin mu masu amfani a kowane lokaci idan muka dora. Darasin da zan gabatar muku yau shine tutorial akan yanda zaka saurari kiran budurwarka ko yanda zaki saurari kiran saurayinki. A wannan abu ne mai sauki wanda ya zama ruwan dare, sai dai hankalinka ko hankalinki bai koma ga haka ba. A kowace waya da kake gani ta duniya zaka yi amfani da wannan trick din. Abin da zaka yi shine ka kaddara cewa wannan ita ce wayar budurwarka wadda kake so ka saurari kiranta, ko kuma wayan saurayinki wanda ke so ki saurari kiran da yake. Abin da zaki idan kika dauki waya ko ka dauki waya, abin da zaka yi sai ka shiga wajen kira haka. Bayan ka shiga wajen kira kamar haka, sai ka danna wannan lambobin. Misali ka kaddara cewa wannan wayar budurwarka ce fa, ko wayar saurayinki fa, ba wayar ki ba wayarka ba. Sai ka danna star 21 star, sai ka kawo lambar ka wadda kake so idan an kira ta ko idan an kira shi kiran ya rika shiga can. Misali ne zan gwada lambata. Yawa to ga lambata nasa, sai ka danna alamun hash, sai ka danna alamun kira. Idan ta nuna ma an waya biyu gare ta, layi biyu gare ta ko layi biyu gare shi, sai ka zaɓi layin da kake tunanin da shine aka fi yawan kiranta ko aka fi yawan kiran shi, wanda zaka tura kiran zuwa wayarka. Misali wannan MTN din sai in tura haka. Kamar yadda za ku iya nuno nan, kamar za ku iya gani nan gurin ya nuna man cewar call forward registration successful, ma'ana daga yanzu wannan kira ba zai ƙara shigo ma wannan waya ba, duk kiran da aka yi mata zai rika shiga wayata, sai na saurara sannan ta saurara ko kuma saurara baki daya misali. So yanda zaka ka duba ka ga cewa idan kana zargin kana ganin kira bai shiga wayarka, abinda zaka ka duba ka ga cewar idan kun duba a nan sama za ku ga alamun cewar ga nan call forwarding, kuma idan ka dan tura shi alama haka za ka ga wata yar alamar abin kira ya bayyana can sama. So yanda zaka ka duba ka ga cewar ana bibiyar wayarka ko ba a bibiyar ka shine misali sai ka danna star hash 21 hash, sai ka danna kira a bisa wannan line da kake zargin ka daina a sa kira akan shi, sai ka tura haka. So kamar yadda kuke ganin ya kawo man call forwarding, gashi nan wannan cewa voice kira na baya shiga a wayata, yana shiga a wannan lambar wadda na sa, fax dina, synchronization ina, videos dina da yawanci suna shiga. So ka gani kamar yadda gani haka alamun ana bibiyar ka kenan. To yana zaka yi cancel din wannan bibiyar da ake maka shine sai ka danna star hash 002 hash, sai ka tura a bisa wannan line da kake ka duba haka. So ina ga network ne da rike abin kamar yadda kuke iya gani, bai kai ga dawowa ba, amma wancan shine hanyar da ake biya kana cancel. So hanya ta to kamar yadda za ku iya gani ga yanan ya riga ya nuno man cewar bayan na fitar da nasa call forwarding has been disabled. Idan kun lura wannan kibiyar da nuna muku da ke can sama ta fita, babu ita. Hanya ta biyu wadda zaka yi idan ba ka gane wannan ba shine misali idan ka shiga wajen kira ga haka, kowace waya Android phone wasu nasu zai kasance a ƙasa, wasu nasu zai kasance a sama. Idan ka duba hannunka na dama za ka ga wasu digagga guda uku, domin wannan waya da nake amfani da ta Infinix ne, za ka ga wasu digagga guda uku a sama haka, sai ka taba su. Idan ka taba su kamar haka za ka ga nuna maka option of call history, clear frequent setting, sai ka taba setting yanda za ka yi. Bayan ka taba setting za ga abubuwa nan zai kawo maka list of abubuwa, display option, sound and voice, call account. So ba sai ka bata lokaci ba, abin da zaka yi sai ka shiga call account, tunda mu wannan Infinix ce muke amfani da. Sai ka zabi line da kake so, kaddara cewa wannan lamba wayar budurwarka ce ko wayar saurayinki wanda yake so ki tura kiranki, idan ba za ki yi amfani da lambobin, sai ka zabi line da kake so, kake zargin an fi kiranta da shi ko an fi kiran shi da shi, zaki tura a cikin wayarki domin ki rika sauran kiran, sai ki taba line haka misali. Idan kin taba layin haka, abinda zaki ga abubuwa na fix dialing, call forwarding, call barring, additional system. So kawai sai ka taba call forwarding. Bayan ka taba call forwarding zai nuno maka, zai ga masacin kamar yadda kuke gani haka ana radio settings. Idan ya gama zai nuno maka abubuwa always forwarded, when busy, when not reachable, when unreachable. Da Hausa abinda ake yin call forwarded, duka duk kiran da za a yi mata ba za ta ƙara ansa kira ba, zai rika shiga wayarka. Wannan kuma na biyu when busy, lokacin da idan an kira wata tana waya, so idan wani kiran ya taba sake shiga mata maimakon ya zama mata call waiting, to za a tura maka shi wayarka. Wannan kuma when reachable, when not answer, lokacin da aka kira ta bata ansa kiran ba, hawaye ta yanke, to za a tura kiran wayarka. Wannan not reachable, lokacin da ta shiga wajen da babu service ko ya shiga wajen da babu service, idan kiran ya shiga a wayar shi ba zai shiga ba, sai ya shiga a wayarka. So idan ka riga ka sa always forwarded,
za ta rika zargi ko zai rika zargi a ya dina sai kira gaba da yawan shi kira bai shigo zai kai wani guri a sauri a gyara mashi. So zabe shawara da zan baku ita ce ka sa shi one busy lokacin da an kira tana waya ko an kira kana waya, lokacin da kiran zai shigan maka zaka iya ganin cewa a to kira da rika shigan maka zaka ji an tambaye ka wance ake nema kaza da kaza ina mai wayar. So sai ka taba haka misali kamar one busy misali ga yanan ya nuna maka number one busy, sai ka sa number da kake bukata wanda zaka sa one busy din, misali kamar lambar da na sa a can sai sa haka. To ga turn on nan kawai sai ka taba turn on haka kamar yadda kuka gani yana updating settings. So idan za ku duba yanzu ya riga ya yi abin nan, kamar idan za ku duba nan gurin an riga ya rubuta forwarded call to, kaga lambar ko kamar yadda za ku iya gani, to wannan shine ka riga ka yi forwarding call din. So ya za ka cire wannan forwarding call din ta wannan hanyar, misali idan kana so ka cire shi sai ka zo baya haka, idan ka zo baya haka ga additional setting nan gurin, idan ka shiga additional setting, okay ba additional setting bane ba, very sorry ku yi hakuri, zan nuna muku yadda za ka yi kai cancel din shi. Misali ga kamar yadda kuke gani, so abinda ke akwai sai ka sake koma call account din, sai ka shiga wannan, in ka shiga akwai call forwarding, an ka shiga call forwarding. So ku mana afuwa dai, kun san yanayin abin yadda yake ilimi yau da gobe, na riga na dan shafa ta yadda za ka yi. So abinda za ka yi kawai ka dawo, tun da dai kamar yadda kuke gani dai ya riga ya shiga, abinda za ka yi sai ka dawo ka ainihin cancel din shi ta hanyar da nuna maka ta baya #002# misali, sai ka tura, shine hanyar da zai biya ainihin cancel din wannan call forwarding da ka tura. So kamar yadda za ku iya gani ya riga ya cancel call forwarded has been disabled. So da wannan hanya ce za ka iya bi ka saurari kiran budurwarka ko kiran saurayinka ba tare da sun sani ba, ko kasance da taku keke ta